الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا تقص دوتن جماد الثاني هجرة النبي صلى الله عليه وسلم دقى مكة زوى مدينة شكرا تدبو دا تريهو دو دا تلاتين دا تقص وندي دوتن بقوي دوتن مارس wanda yake shekara ta 217 miladiya. Idan muku manta ba, muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake ce ma suratul Hud, wadda take sura ce makiyya. Za mu tashi yau insha Allah aya ta 106 aya ta 105 106. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda za mu faɗi, Allah sa albarka a cikin shi. Bayan mun yi bayani takaitacce ko kuma tun daga farkon surar nan, da muka ga irin gwagwarmayar da annabawan suka sha, kowane annabi ma'aiki da Allah ya aiko, da irin yadda mutanensu suka butulce, suka ja'irce, abinda rasul ɗin ya zo ya yi kira gare shi, annabawan mutanen shi suka ƙiya, kuma mun ga yadda Allah ya halakar da su. Tun daga farkon surai mun ga annabi Nuhu, kuma mun ga adawa da samudawa mutanen annabi Salih da mutanen annabi Shu'aib, kuma mun ga Ibrahim, mun ga annabi Lot, har muka zo tarihin Musa, wanda Musa duk a cikin Qur'ani tarihin shi zaka ga iya ƙara ma mutane haƙuri, kuma a cikin da'awa iya ƙara maka manhaji a cikin da'awa. Tarihin annabi Musa akwai gwagwarmaya wadda take ita ce a tare da shi. In kai da'i ne mai kira ne zuwa ga Allah, in ka karanci tarihin Musa zaka samu abubuwan da za su ƙara ma jimiri, su ƙara maka haƙuri akan wannan da'awa taka. Sannan kuma irin gwagwarmaya da ya sha, ku duba ɗan kankan nan, lokacin da aka durmiya, mun ga lokacin da aka halakar da Fir'auna, ko an halakar da Fir'auna an gama, annabi Musa ta yake shi kenan, an yadda ɗan mangwaro an huta da kuda, sai ga mutanen shi kuma hallo suna bautar ɗan maraƙi, ashe tuturniya ba ta ƙare ba, sabuwar tuturniya ba ta ƙare ba. To duka mun ga wannan yadda Allah ya halakar da su. Sai mu tashi kan aya ta 105, mi Allah ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. الله سبحانه وتعالى يتي رانا لكيام النم باكومي بأي أخرى تأكد سبو دون أنبطون لو كتيد الله يتي سيك ركزاشي يساني شيكت أي سيرا نزي تادي كاما. Amma ku kusani, yau mai yati ranar da za ta zo ita wannan, la tukallamu nafsun illa bi idini, wata rai ba ta isa ba ta yi wata magana sai da izinin Allah. Allahu akbar. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idini. Ko masu ceton ma, wanda Allah zai ba su izini su yi ceto, ba su isa ba su yi ceto sai da izinin Allah subhanahu wataala. Allahu akbar. Saboda a wannan ranar, fa minhum shaqiyyun wa sa'id, akwai rai wadda take shaqiyya ce, elwuta ce, da malmalalla aikinta ya lalace. Wa sa'id, kuma akwai rai wadda take sa'ida, ya ce mai kyau ce ta aljanna zata. Rayuka sun ka suka so uku, kamar yadda Qur'ani ya zo mana da su. Akwai rai wadda ake ce mata ammara, inna nafsa la ammaratun bisu illa wa rahima rabbi, a cikin suratu Yusuf. Ko ita rai mai yawan umarni ce da mugun aiki, sai wanda abinda Allah ya ji kai, abinda Allah ya rahamta su, zaka ga wannan ranka hureci. In ka ga ranka ba abinda take sa ka sai mugun aiki, to ran wannan kafirin rai ce, nasa Allah salamu al'afiya. Ita ce nafsul ammara, ba abinda take umurnin mai ita sai mugun aiki, babu kakat, babu alheri ko kaɗan a cikinta. Ita ce ta ƙarshe, ko sai ta tsaka wadda ake ce ma nafsul lawama, rai mai zargi. Ita kuma nafsul lawama ta kasu kaso biyu, kaso na farko ya yi wajen ammara, kaso na biyu ya yi wajen wadda ake so a samu.
نفس اللوامة إن الله أنبتت تكون قرآني لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة كاجي إن تزوج تكون قرآني نعم تو إتو نرم تاكس كسوبيو بانجر أنت نفركو لوامة بالشر إتتش لوامة بالسوء باب أبوند تكي زرقين كسيد موبو أبو تاكر كتا قرن أمارا أو so take it a cake of Mara, whether by Kintika Tika, by Kinka Hurchikena, Lose Amara, Shikena Magana Takari. It won them as a gink at the Mugu of Dick Abu Unkaish Unka and Umugu Nesetasaka Kakara. Musali Masha in Giani, Nyazu Shapulba would have come okay, Satatara, Sashapulba Uku, Saya, Kara, Umara, Nesia Sata, Kamaka, Oma, Drown Changida. Dita tarashi mugun abu kawai take umurnin shi tana zargin yayin abun kadan sai ta zarge shi ya kara sai wanda ta karkata gurin wanda ake so a tahi ita ce nafsul lawamatun bil khair Allahu akbar wanda take zargin ka da aikin alheri za ga mutun yana ma kanshi fada da kanshi domin shi mumuni police din shi a zicciye shi yake wanda zai kama shi idan yayin abu ba daidai ba to nafsul lawamatun bil khair idan kai abu na alheri an kankanna sai kaga zicciyarka tana ma fada kara mana ka iyawa me kake yi kana nan kana tabarci mutane sun yi kaza a musulunci sun yi kaza sun yi kaza sun yi fice kai ku kana nan daga hira hira sai ya wuce a wuce na ban ka garanka tana ma fada ko da yaushe idan mutun yana so ya daidaita al'amarin shi ya samu dan lokaci yayin shiru ya dinga bincike kanshi da kanshi abinda zai bincika wai shi wane ne daga ina yake me yake so a rayuwa kuma ina zashi zaka kana gyara al'amuran ranka tana maka fada sai kai abin kirki ko baka yi ba tana sa ka sai kai to ita ce wannan lawamatun bil khair sai ta karshen wanda kowa nan yake so ya je ita ce nafsul mutma'inna rain tsatsa wanda Allah ya ce muna yin a cikin Qur'ani cikin suratul fajr Allah ya ce mi ya qul ya يا أيتها النفس المطمئنة ارجئي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله سامنا تكنت يا أيتها النفس رانك يا محلزي يا كيرين سنسا ودتك ميدا الأمر إنك الله ارجئي إلى ربك تكوما برمي كي غنقات جكين فادخلي في عبادي كجيكو شكتكين باينا منغرتا wadkhuli jannati ku shiga aljannata Allahu akbar kaga wannan ran kowa so yake ran shi ta kai wannan matsayi wanda ake cewa nafsul mutma'inna kenan a wannan kasan hudu sai ka bincika ka ga ranka a ina take ka bincika ka san a ina take ranar kiyama an aka zo fa minhum shaqi a ranar kiyama ko rai wanda take shaqi ya ce wa minhum wasa'id kuma da wanda take ingantattar rayuwa ta samu rai ce mai kyau sai ka gaba فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد Allah subhanahu wataala yake ce mana fa ammal ladina shaqaw amma wanda suka tsiyata randa ta tsiyace ta lalace babu abinda suka yi da ita da gangar jikin a duniya sai mugun abu to fa fin nari sun tabbata a cikin wuta lahum fiha zafirun wa shahiq na gare su a cikin wuta wannan zafirun wa shahiq menene zafirun wa shahiq kamar kukan jaki na fari zafir ne in jaki zai kuka ya yake horkon kukan shi kun san da taratsin wanda yake yi shahid kuma kamar huciwa kukan jaki na karshe kuma a wata fasara ana cewa zafir kamar kukan zaki kowa san da zaki yake ƙara wannan ko in zaki yake ƙara yanzu daga nan kaka daga nesa zaka ji abin ya girgizo yanda ya kamata to wannan ne kukan ƴan wuta a cikin wuta da shekar wannan da irin kukan jakin wannan shi ne a cikin wuta kukansu a yi ta dubga kawai la haula wala quwwata illa billah kuma mun yi bayani kwanaki wutan nan cikin ciki ma da ciki ce cikin ciki kamar albasa take da farko sama sama ita ce jahannama ƙasa sai lazza jahannama lazza huttama sa'ira saqar jahim hawiya la haula wala quwwata illa billah
cikin cikin ma da ciki cikin cikin ma da ciki haka za a gangara mutum idan kana tunanin wannan ya zakai ka saba ma Allah idan kana tunanin yaya gamuwarka take da Allah subhanahu wataala ta yaya zaka saba ma Allah subhanahu wataala ya kamata mu gyara kayanmu sai Allah ya ce mi kuma khalidina fiha idan aka samu su cikin wannan wutai suna dawwama a cikin ta hal abadin abada sai Allah ya ce ma damatis samawati wal ard illa ma sha Allah Allahu akbar ma damatis samawati wal ard akul sama da kasa tana nan sai dai abinda Allah ya so to shin akwai lokacin da sama da kasa bisu nan yawma na tawis sama kenan bisu nan to menene kuma nan aka ce ma damatis samawati wal ard to larabawa in suna magana in za su faɗi abu wanda yake dindindin na hal abada sai su ce yana nan abadan da wa musama'u wal ard halshen su ne usulubin su ne na larabci hasted da wa musama'u wal ard ma dama da goma sama da kasa abun nan yana nan haka ne suna nuna cewa hal abada yana nan to Allah subhanahu wataala sai ya musu magana da hankalin su su gano ba da shi Allah ba yanda ya faɗi amma su gano da hankalin su yanzu kana so kamar mutum magana kai mai wazi sai ka mai da hankalin shi ba da hankalinka ba in ka mai da hankalinka sai tayi wani abu bai ka iya gane shi kamar mutum misali ana alcohol in ana mathematics in mushen yazo sai fara mu kurna troisième kuna sixième buku ta sanin me mathematics ba sai fara mu kurna troisième kaka ina za ku gane ko mu ganewa amma ya fara muku na sixième sai ku gane ko to irin haka ne Allah ya ma laraba magana da hankalin su na magana wanda suka saba cewa in za su faɗi abu na dindindin hal abada sai su ce yana nan da wamus da goma sama da kasa to sai Allah ya ce musu za su tabbata a cikin wuta da goma sama da kasa kenan sun san me ake ni an gane ko illa ma sha Allah sai abinda Allah ya so a cikin wannan ma sha rabbuka min ahli tauhid wanda suke masu tauhidi da imani su ne za a dan babbaka suka dan su shaka shi Allah ya bugo su imana zunubi gare su da yawa kuma suna da lada da yawa amma suna da tauhidi da imani tauhidi ba su shirka suna da imani in sun shiga wutar za a musu wankan zunubi kuma sai a hudo su Imam Malik rahimahullah yake cewa wankan zunubi in mutun ya shiga wutar akalli shi za a musu kamar shekara 80 shekara 80 ba ta ambata nan kuma sai wankan ne shekara 80 ba ta ambata nan ta lahira shekara guda ya ne take mi Allah yace fi yawmin kana miqdaruhu la hawla wala quwwata illa billah yawm rana guda kwatan kwacin shi 50,000 sana shekara 50,000 shine wuni guda na lahira don aka ce wuni biyu za a yi wuni uku za a yi sati wata shekara 80 ai kalka shiga dai amin ya rabbal alamin Allah kare mu da shigar ta mu huce dai kawai Allah ka shiga mu ai bayanin na bala'in da ke cikin wutar wannan idan mutum yana sauraron shi ko yana karatun shi sai hana ka barci ka rasa inda zaka sa ranka ma damatis samawati wal ard akul dawama samai da kasai khalidina fiha suna dawama a cikin ta su masu tauhidi da imani idan sun shiga wani dan lokaci su ne ake cewa a araf sura guda Allah ya sauko da wannan su da ɗan araf din wannan wa alal a'rafi rijalu abu sa araf da kai mutane wanda za a musu wankan zunubi sai Allah da rahamar shi ya yahe musu ya sa su cikin aljanna domin daga karshe a lahirai babu guri sai guri biyu in baka can kana can in baka wuta kana aljanna in baka aljanna kana wuta sai Allah ya ce mai gaba wa amma alladhina su'idu inna rabbaka fa'alun lima yurid lalle ubangijinka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai aikata abin da yake dama ne wai sai shi ya ga dama sai abin da yake so zai yi ba kai abin da kake so ba shi Allah zai yi la ilaha illallah hukuncin Allah sai shi duk ku ida abin ku in wani abu ne kuke so to sai shi in ya yarda in wani abu ne buku so to sai shi in ya yarda hukuncin Allah kenan saboda shi fa'alun lima yuridu mai aikata abin da ya ga dama ne kuma ba a tambaye shi Allah me yasa ka yi haka mu kuma zai tambaye mu me yasa muka yi haka da Allah shi ya ga dama ya yi mu haka misali Allah shi ya ga dama ya yi mu a Afirka ko
yayi mu Afrika, yayi mu Niger, yayi mu Adamagara. Ko kai kace Allah yayi ka Adamagara. Allah ya ga dama. Zaka ji diyawa wasu na cewa su da mun zamanin Annabi aka yi su. To da Allah yayi ka zamanin Annabi kuma yayi ka wani kasurgumin kahurewa. Kana yakin Annabi ya zaka yi. Ai wallahi ka gode ma Allah da ka samu tauhidi kawai. Ka gode ma Allah da yayi ka musulmi mai tauhidi. Shi ne kawai jin dadin da Allah da yayi ka wani kasurgumin kahuri a zamanin ba kai bane Abi Lahab da an ce tabbata da Abi Lahab. Ka gani Allah ku fa'alun ne lima yurid sai ka ga gaba. Wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk عطاءً غير مجدود. الله سبحانه وتعالى يتي وأما الذين سئلوا أما وان سكي أيكي كيركي أخجير دا سودادي على هرا ففي الجنة زاس دوما أتكين الجنة سوما خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربه سنة دوما أتكين تدوام السماوات والأرض كما يندم كي بياني نفرقه إلا ما شاء ربه وعبن زاك آرامس نخلوط an gane ko hal abadin abada ba suwa ba duk wani abu da zai so sa mare babu shi a kiya aljanna duk wani abu zai so sa maka rai a cikin aljanna babu shi Allahu Akbar da mun me yake so sa mutun rai tausayi ko haushi imma ka ji abu yana tausayi kana tausayin shi ranka ne jin dadi imma abun ya baka haushi ya fi so sa mare to babu shi wanda za'ana ma fi sulurihim min kill Allah ya ce duk wani gil a cikin kirazan mu an gunda shi Allah ya sa mu naci sai jin dadi kawai sai kaka gaba aqa an wannan kyauta ce inji Allah gairu madudu ba abin yankewa ba tana nan abadiyan hal abada an ba da wannan ta tabbata magana ta kare aqa an daiman gairu makato kyauta ce ta hal abada ba a yanke ta فلا تكفي مريته مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لم وفوهم نصيبهم غير منقوص Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala takufi miryatin ka shedinka ya rasulullah ko kai mai saurare kada ka zamanto cikin shakka mimma ya abudu haula da abun nan da wannan kafuran suke bautata ma na gumakai da sassake da aljannu da menene da abubuwan da suke ma bauta wanda ba Allah ba kaka kuskura shakka ta shige ka cewa ko suna kan daidai akan kakkare suke fala takufi miryatin in mimma ya'budu haula innama ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'um ai ba komai suke bautata ma ba illa kama ya'budu aba'uhum min qabl sai dai abinda suka zamanto uwayensu tincan dandan da suke bautata ma shine na gumakai busu bautata ma ba wannan sun gado ne gado iyayensu kakannin su masu bautata ma gumakai kai kuma yanzu Allah ya zabe kai kanba ma kai yayi ka tauhidi kake da su kuma kakannin kuma misali dan kakanna ma nan a cikin mu misali wa zai ce kakan shi na bakwai nan ko na takwas ko na tara tauhidi gare shi a nan Afrika ai da wahala za a samu kakan shi na uku na hudu ma wani babu ya karkata ya shiga abubuwan da Allah baya so tsubbace da sauransu ko Allah ya ce mi wa inna la muwaffuhum nasibahum ghayra manqus kowanne mun kuma Allah ya ce sai mun cika musu nasibahum sakamakon su ba tare da ragewa ba sakamakon wannan nasib in an ce nasib iya daukan na alheri iya daukan na sharri kawai sakamako kenan abinda yayi wanda yayi na alheri su waye za a ba sakamakon alheri waɗanda suka bi ma'aika sai a ba sakamakon su na alheri waɗanda suka bi shirke-shirkewa sai a ba sakamakon su na sharri sai ka ga gaba ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب قلت الله
ya saki maido mana labarin Annabi Musa. Shi yasa nace muku labarin Annabi Musa idan kana karanta shi cikin Qur'ani. Idan hakuri zaka koyi kiran mutane da jumriya. Allah yace wa laqad atayna Musa al-kitaba. Hakikan mun ba Annabi Musa manzo ne Allah ya bashi littafi. Wani littafi ne Allah ya bashi? Shine At-Tawrat. Faqtulifa fihi suka sassaba suka kibin shi. Kamar yanda mutananka ya Muhammad suka kibin Al-Qur'anin wannan. Kai ma ki hakuri, Musa ma an bashi At-Tawrat suka sassaba suka kibin shi. Lokacin da Allah ya halakar da Fir'auna, ba tahiya ba yayi aka tsere da Annabi Musa ya tsallaka Bahar Maliya. Wannan kogi na Maliya. Ai can ne aka tsallaka Allah ya kai shi wata ƙasa wadda baraka na fiha Allah ya ce mun mata albarka. Can Baitul Maqdis. Ƙasa ce wadda Allah ya mata albarka kuma ta kasance mahijira ta annabawa ce da dama. Annabawa da dama sun je wannan ƙasa. Tun daga Annabi Ibrahim lokacin da suka sha gwagwarmaya da su da Namrud. Da aka tattara wuta aka tattara itace aka jefa shi Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahima Allahu akbar wuta ta zamanto sanyi na aminci akan Annabi Ibrahima da ya huto daga cikin wutan mai Allah ya ce ai Allah ta cikin Qur'ani wa najaynahu wa lutan ila al-ardh allati barakna fiha lil alamin sai muka tseratar da shi Annabi Ibrahim da shi da Lutu zuwa kasar wannan wanda muka yi albarka a cikin ta kun gani ko an yi albarka a ƙasar wannan yanda ya kamata kuma Allah subhanahu wataala daga baya bashi Ishaq wa Yaqub nafila wa kullun ja'alna salihin da Ishaq da Yaqub duka sannan Annabi Dauda da Annabi Sulaimana hallau wannan ƙasa sun yi hanyar su ce su je su zo Allah yake ce mana wali Sulaimana rihun asifatun tajri bi amrihi ila ardil lati barakana fiha Sulaimana yana da iska wanda Allah ya bashi wanda take tahiya da al'amarin shi da al'amarin Allah zuwa wannan kasai wanda barakana fiha Allah ya ce mun yi mata albarka kun ga duka ita Palestine din da kuke gani wajen Lebanon da yankin na Jordan zuwa Sham din wannan kasa ce wanda Allah ya yi mata albarka a yanzu haka idan zaka duba nan wajen zaka ga jannatullahi fil ard kenan Annabi Ibrahim tun daga shi daga Iraki nan ya gudo da shi da Lot Annabi Sulaiman da Dauda dinnan suke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babban masallacin ma duniya wanne ne Ka'aba sallar ɗaya a Ka'aba daidai take da sallar 100,000 a wani guri masallaci na biyu shine na Madina sallar ɗaya a Madina daidai take da sallar 1,000 a wani guri masallacin mu na uku shine na Palestine Baitul Maqdis masallaci sallar ɗaya a can daidai take da sallar 500 a wani guri to ka gani Annabi da Allah zai kai shi sama ya tafi da shi Isra'i da Mi'raj sai da aka kai shi wannan kasai Palestine din wannan daga can ne Jibril suka tafi aka tafi har gurin Allah aka bada sallah aka je ana dawo aka dawo kuma wannan masallaci Allah subhanahu wataala yake ce mana cikin Qur'ani subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu kun gani albarka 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 Allah ya ma wannan wurin albarka Allahu akbar sai haka garaken su guga da inubai da su tufaha da su kawai aljanna Allah a duniya kodoba ko a tele aka so aka kodo kasar Lebanon dinnan wajen ne kasar Lebanon da yanki na Jordan duka ku duba yanda suke a wajen a yanzu zuwa Sham din wannan Annabi Musa can ne yake ashe menene kamar yanda muka fadi dazu Annabi Musa yana ga an halakar da Fir'auna an yadda dan mangwar an huta da kuda ko sai ga mutanen shi kuma suna bautar dan mareki kaga wannan me yake karantar da mu iya karantar da mu kai mai wa'azi kai hakuri ka ci gaba zaka ga abu kala kala wannan ya huce wannan ya kullo wannan ya huce wannan sunna Allah ce a bisa doran kasa wannan ya huce wannan ya kullo Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad atayna Musa al-kitaba faqtulifa fi hakikan mun ba Musa littahi na At-Tawrat sai suka sassaba suka kibin shi walaula kalimatun kamar yanda kai mutananka suka kibin Al-Qur'ani walaula kalimatun sabaqat min rabbik in ba dan wata kalma ba ta gudana daga gurin Ubangiji Allah yayi alƙawari bayan zuwa zai halakar da su to la qudiya bainahum Allah da ya yi da hukunci tsakanin su gaba daya hukuncen wannan sai kaka gaba dan dai su
lafi shakki suna cikin shakka suna rai shakka da dadin shakka a cikin wannan alqur'ani na'am wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir Allah subhanahu wata'ala yace wa inna kullan kusani dukkan su gaba daya lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum Allah zai cika musu ayyukan su kowa ya samu aikin shi abinda yayi innahu bima ya'maluna khabir lalle Allah mai ba su labari ne khabirun ne masani ne dangane da abinda suka aikata kakkai zan zaka tsere ma Allah kakkai zan in ka shiga duhu kai banna Allah bai ganka ba wanda ya halicci duhun yana ganin ka duhun shi ma halitta ne in ka boye to wanda ya halicci duhun yana ganin ka muna da kissa alkwanan nan wanda aka yi ta a kasar Saudiya wani yaro ya dauki wata yarinya take cewa in aka gamu ha ita ma shedaniya wanda take ita ce za su je su yi fasikanci ya take cewa in aka gamu ha yace zan kai ki inda Allah ma baya ganin mu ya dauke ta suka ta hidaji suka shiga wani daki can a bayan gari sai da ya kebance da ita ya kebanta yanda ya kamata sai Allah ya damshi ran shi yariya kusan haukacewa ta yi ta huto waje da gudu a jarida aka rubuta a Saudiya tana ihu tana yaqulu ma yashufu akhadha ruha yaqulu ma yashufu akhadha ruha iya cewa bai ganin shi ya dauke ran shi yana cewa bai ganin shi kawai ta shiga gari hakan yace bai ganin shi ya dauke ran shi duk inda ka shige yana ganin ka kawai Allahu akbar shi kuma dai ya tsaya inna rabbaka ladil mursal ka je ka cika ranka ba babbaka ka yi da guje-gujenka yana can madakata sai ka zo randabu yawmul qiyama lahirar maza za ta yi baki sai ka kagaba fastaqim kama umilta wa man taba ma'aka wa la taghaw innahu bima ta'maluna basir na'am irin wannan ayayi su suka tsohar da annabi sallallahu alaihi wasallam suka tsohar da shi da maza hurhura ta huto mishi a gemin shi hurhura ta huto mishi a kan shi wata rana abubakar yaga kamar talafa shu'airat kamar gashi uku a gemin annabi yayi bari ya zama hurhura sai yace shifta ya rasulullah ka tsuha annabi sai yace mishi shayyabatni hudun wa ahwatuha ai suratu hud wannan surai da ita da ɗan uwanta su suka tsohar da ni menene a cikin wannan surai wannan ayat da muka faɗi yanzu Allahu akbar menene Allah yace fastaqim kama umirta ka tsaya daidai inda aka umurce ka abinda aka ce kai nan zaka tsaya ka tsaya kai istiqama daidai abinda aka umurce ka haka Allah yace kai annabi wannan ayat tana tada mishi hankali fastaqim kama umirta ka tsaya inda aka umurce ka ka tsaya kai istiqama akan abin da Allah ya umurce ka ka gani akwai tashin hankali a cikin wannan abu saboda mi kuma fastaqim kama umurta wa man taba ma'ak da waɗanda suka tuba tare da kai su tsaya daidai yanda aka umurce su wala tatgawu ka shaidun ku kada ku yi girman kai Allah baya son girman kai nuna isa da jiji da kai da kwagoro da tamaka da takama wanne ne dai tamaka ce ko takama ce ya ake ba takama da tamaka da nuna isa baya da kyawu a musulunci guri ɗaya ne mun ba ku tarihin Muhammad Abu Dujana ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya hudo takobin shi a yaki yace wa zai amshi wannan takobin sai yace ana ya rasulullah ni kamun ma a faɗi meye gaba yace annabi yace wa zai amshi wannan takobin da haƙƙin shi sai yace ana ya rasulullah ni ya rasulullah su abubakar suna nan su umar suna nan suna tsumai su ji menene haƙƙin takobin abu dujana ce ni ya rasulullah annabi ya damƙa mai takobin shi sai yace to ya rike takobin nan ne sai yace ya rasulullah meye haƙƙin Na'am. Kaji masu neman aljanna da gaugawa kawai. Tun menene wace irin fursa ce ba a bari gurin annabi? Menene haƙƙin? Haƙƙin takobin wannan idan ka sa kahurai gaba ba kai ba shi a baya. Ka tsere da takobin annabi a hannunka a ina. Allahu akbar. Takobin annabi ne a hannunka. To a wannan yaƙin ne da aka huto Abu Dujana. Ya huto kun san yaƙin da ake a jera
mutane nan da kafure da musulmi haka ne kuma hili a tsaka sai a fara mubaraza wannan yahudo ɗaya wannan yahudo ɗaya a gwabza wannan yahudo biyu wannan yahudo biyu a gwabza wanda suka da za a kware su sai su fada haka ne ake yaki Muhammad Abu Dujana sai ya fito da takobin sai biyo layi a tsakai tar iya tahiya iya tabaka iya kokoro iya daga muska hure hanci iya tahiya haka yana tahiya iya daga takobin annabi ne a hannun shi sun yi bakin ciki ga huren yanda ya kamata daga can ana waye wancan shi ko wane ne wancan shi ko ba kasan zai samu su bakin ciki sai a ce Abu Dujana ne ya ji sun ya samu su haushi annabi ya kalle shi ya yi mulmushi annabi ya ce yukra hadal mashi illa fi hadal makam Allah baya son irin wannan tahiyye sai a irin wannan matsayi Allahu akbar dan ka bakanta ma kahurar rai kasan za su haro mishi da bakin ciki saboda ya tamaka a gaban su shi ba lahiya bane su bu san ba menene a hannun shi Allah ya ce wala tadgau ka shedinka kakka daga kai ga mutane kada kai girman kai kada ka nuna kwaboro da jiji da kai da nuna kai ba lahiya bane da nuna cewa in ba kai ba banza in ba kai ba ba abinda zai kasance duk wannan sifa ce wanda Allah baya so sai mi gaba innahu bima ta'maluna basir lalle shi Allah dangane da abinda kuke aikatawa yana ganin duk abinda zaka yi yana ganin ka Allah subhanahu wataala sai kaga Allahu akbar to na'am ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء نعم وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون توكشيدي Allah yana mana kashedi a wannan gurin. Kashedin ku Allah ya ce wala tarkanu ilal ladina zalamu kada ku kuskura ku karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kawurin su ne suka kafirta fatamassakumun nar wuta za ta dandane ku za ta shahe ku wa malakum min dunillahi min awliya kuma ba ku da wani masoyi wanda ba Allah ba thumma la tunsarun man mataimaki wanda ba Allah ba sun malatun sauri kuma ba za a taimake ku ba idan kai ka nuna cewa kahurai su ne ka hiso fiye da musulmi to ka karkata zuwa ga kahurai akwai wani littafi wanda ina ma duk ɗaliban ilimi galgaɗi da nasiha su karanta shi da kyau wani ɗan ƙaramin littafi ana ce mishi alwala'u wal bara'a alwala'u wal bara'a za ka ga yaya za ka yi soyayya da kahurai ya kaguri haƙƙin nashi wanda kuke zama gari guda ma yaya ne zamantakewa ku sata zamna ko sallama ya mai ya maka yaya za ka maida mai sallama ba haka ba soyayya ta ƙarshe ka nuna ma kawai ɗungungun ka nuna ma ka maida ta kan kaguri babu shi a musulunci in ka karanta za ka gani yanda tahiyya musulunci ya tsara ta bain wa bain yanda la darara wala dira ba cuta suwa yana da kyawu rubuta shi sunan littafin alwala'u wal bara'a idan kai haka to ba kuda wali mazubincin al'amari masoyi wanda zai taimake ku shine wali masoyi shi Allah shine wali nas muslimin gaba daya kuma wali a cikin jama'a sun ka suka so biyu akwai walil khas da walil am walil khas walil am sune ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun waliyan Allah babu tsoro a gare su kuma balle su yi bakin ciki ala a duniya suna aikin su yanda Allah ya umurce su kuma ba za su yi bakin ciki ba a lahira sai Allah ya ce su wane ne sai Allah ya ga mu ya ce alladina amanu wa kanu yattaqun su ne wadanda suka ji tsoro suka yi imani kuma suna tsoron Allah to wali ne shi duka wali ne kowa wali ne inda yayi imani yana tsoron Allah to wali ne am walil khas shine kuma wanda zai fastaqim kama umar zai tsaya daidai to kuma waliyin mutane gaba ɗaya shine Allah wanda anan ba su da Allah ake ni wanda zai taimake su ko kuma wanda zai zubunci al'amuran su wa aqimis sala wa aqimis salata tarafin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin Allah
subhanahu wataala yace kai dai abin da zaka yi bancin an hana ka da karkata ga kafirai gaba daya to wa aqimis salata ka tsaye da sallah kada ka kuskura sallah ta huce ka ka tsaye da sallah aqimis salata a tsaye da sallah ba wa sallu ba ku yi sallah a aqimis salata ashe tsaida ta ake annabi yace sallu kamar aitumuni ku salli ku yi sallah yanda ko ga ina sallah a karanta fatiha ta zo da kyau ayi ruku'i mai kyau daidai baka duka ba kwara ko baka tada ba dogogo haka nan daidai ruku'i sujada ala sab'i annabi yace an umurce ne yin sujada a bisa abuwa bakwai sune hannunka guda biyu daya biyu da gwiwarka guda biyu hudu da kareci ya tsotsin ka gama ya tsaka kafa shida da goshi da hanci tare suke ha ba kaka haka ka dage hanci gaba ɗaya suke sune na bakwai ka karanta fatiha warattilil qur'ana tartila ka dinga karanta qur'ani daki tartil aka ce a dinga yi Allahu akbar aqimis salata a tsaida sallah tarafayn nahar taraf guda biyu na yini farkon shi da karshen shi farkon yini sallah asuba karshen shi mitete a karshen yini mitete magariba ko farkon shi asuba tarafai gehe guda biyu lodebu bukin shi na farko menene asuba karshen shi rana yau take wada magariba ku tsaye da sallah a wannan lokaci guda biyu wa zulfan minal layl kuma da cikin dare ita ce lisha ta su kaji yanda yazo a cikin alqur'ani saboda innal hasanat yudhibuna sayyi'at ku sani duk aiki mai kyau yana tahiyar da mugun aiki duk aiki mai kyau yana tahiyar da mugun aiki ku duba da kyau zalika dhikra lidh-dhakirin wannan wa'azi ne ambato ne tunatarwa ce ga wanda za su wa'aztu su daidaita su koma ga Allah subhanahu wataala dhikra ya ɗan uwa musulmi wa'azi ko da yushe in an yi shi zai falakas da wanda ya tuna kuma ya tunatar da wanda bai tuna ba sannan kuma idan kai mugun abu abinda Allah baya so maza ka je kai kuma abinda Allah yake so saboda mugun abu mi Allah yace innal hasanati yudhibuna sayyi'at abu mai kyau yana kankare mugun abu daga kai abinda Allah baya so to in tunani maza kuma ka je kai abinda Allah yake so sai ya wanke mashi bayanin mu na wancan satin ko muka ce zunubi kamar tashi ce nukuta ce sauda za ta zo ta hau zuciya ka in baka goge ta ba da gom menene gom din nata aikin girki maza ka je kai wani abu wanda Allah yake so sadar da zumunci saraka sallah azumi tashi da dare menene kuma duk abin da Allah yake so kai dai samu wani abu kai in har shedan ya kada ka kai wani mugu abu shine gom din sai ka shahi daga bisu zuciya ka amma in baka yi ba wannan zunubin wani sai ya zo halayya danku sai wani yazo ya danku sai wani yazo ya danku sai zuciye ka kan dan lokaci sai Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim makaruf zikanin ta tayi tsatsa aikin da suke duk ya daddabke zulubu shikenan magana ta kare ba su ji balle su wasu sai mi gaba wasbir fa inna allah la yudhi'u ajra al muhsinin wasbir ga wata babban magana wasbir Allah ya ce kai hakuri fa inna Allah lalle shi Allah la yudhi'u ajral muhsinin baya tozartar da ladan masu kyautatawa kai hakuri guri nawa Allah ya ce kai hakuri annabi ya ce la taghdab kada kai hushi to ana akwai matsala shin dan adam yana iya zama bai ba hushi ka iya zama baka yi ba hushi annabi ya ce la taghdab ba kuma ba karo bane musibakaro ba haka nan bane wasbir kai hakuri aya ce ta qur'ani annabi wannan wanda yazo gurin rasulullahi yace ya rasulullahi ausini ya ma'aikin Allah kamun galgadi sai yace la takada kada kai mushi sai annabi ya ci gaba da aikin shi to mutumin ta yake ko annabi bai yi bayanin ya shagaltu farar dada mirara sai sake konkomawa magana ya rasulullahi ausini annabi kamun wasiya annabi ya ce la takada kada kai mushi shikenan wasi Allahu akbar to annabi Allah ya arzuta su da wasu kalimat da ake ce ma jizal lafaz ma kasaratul ma'ani el karaman magana mai ma'ana diyawa la tagdab din nan malaman hadisi ne suka fassara shi saboda an tabbata mutum bai iya rayuwa a ce bai taba hushi ba bai yayuwa dabi'a ce ta dan adam sai mutum ya wanka maka mari sai yanzu ka ga huska ka ta koma abusan kamfani ra ba
kashi daɗi ba ko to mi ake nihi a nan gurin annabi Musa yayi hushi annabin Allah ne ba yayi hushi lokacin da Allah ya bashi al-taura a halina ko da yazo yayi su ana bautar dan marake a tare da Haruna ya hana su annaba sun kiya ba hazzib da allinan ba yayi sakata an Musa gadaba lokacin da Musa hushin ya tahe shi kenan yayi hushin yayin da hushin ya tahe shi akhad al-alwa sai ya dauki ya tattaro allinan kenan annabi Musa yayi shi to hadisin ga yanda yake fasara shi malumin hadisi sun fasara biyu na farko ana nihin kayi hakuri ka siffanta da siffofi na hade hushi suwaye siffofi na hade hushi su ne wanda Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani inda Allah ya ce wal kazimin al gaiza wal afina anil nas wallahu yuhibbul muhsinin Allahu akbar wal kazimin al gaiza masu hade hushi za a musu abin ya zo sai su hade su hade a lokacin saboda innama sabr fi sadmatil ula annabi ya ce hakuri yana bugo na farko daga abin ya bugo ka ka burtike ka hade zaga Allah ya daga darajarka Allah ya kai ka wani matsayi wanda kai baka sani ba abin daga ya bugo ka sadmatil ula ji annabi ya ce bugo na farko annan ne hakuri yake ba sai da ka huce ba ka zo ka ce a shikenan to na yi hakuri wata ce wata tsohuwa akan kabarin danta tana ta kuka annabi yazo hucewa ya ce mata ki hakuri cha ta yi ka kiyayen bata daga ba kai daga waye baka san ba abin da ya shahe ni sai da ya huce sai wasu kan suka ce wai ke rasulullahi ne ba sallallahu alaihi kika ce kiyaye jiwat sai ta tashi ta iske shi gida ya rasulullahi nayi hakuri cha take aljanna za a ce kiyaye aljanna annabi ya ce innama sabar fi sadmatil ula Allahu akbar hakuri iya bugo na farko lokacin da abin ya bugo ka zaka danne zuciya ta annabi ya ce mana shi hushiwa ita zuciya da take kumbura ta yi haushi ta kumbura jamra ce shedan yake jefa a cikin ta wani kamar garwa shi ne shedan zai jefa a cikin zuciyarka sai ya tsafa fata ta kumbura ka tashi kai ba lahiya bane kai so kana gargarwa sai kai abu mun sai kai he ka sifanta kai sifofi da sifofi na gari masu hade hushi kuma in azamna kake kai tse in azamna kake ko kwanta kare ka sauya position inda kake ka ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka karanta qul huwallahu da qul a'udhu sai tika sai kaga abun ya barka sai zace ta huci an gane ko ka sifanta da sifofi na gari wal kazimin al gais masu hade hushi wal afina anil nas masu ma mutane rangome wallahu yuhibbul muhsinin Allah ya san masu kyautatawa kashi fassara guda fassara ta bi ta hadisin daga bakin malaman hadisi suka ce abinda ake nihi da wannan hadisin kada ka kuskura ka zartar da hukunci lokacin da kake da hushi ka lure kuma ka dauke ta ka'ida duk in kai hushi kar ka zartar da hukunci ka bari sai ka huci duk in kai hushi ummi ne ne zuce ka tabace to kar ka zartar da hukuncin abun ka yanke magana a'a nawa aka gani gashi nan waɗanda sun mu dauka misali daya wasu da suke sakin matansu a cikin hushi sai ga yayi fushi ya saki matan shi a cikin hushi daga ya huce kuma eh mana chaiki ya mata saki nawa ma yake cewa in ya mata dunkulan wannan daga ya huce kuma sai bin malamai sai je gurin wannan malami ai kaza ne ya ce a saki uku ne ya ce da hi ya tafi gurin wani malami ci hali ya zo inda za ci ai a zamanin annabi ci yawwa a zamanin annabi ga yanda ake yi zamanin Umar Abubakar a zamanin Umar ne duk me kame wannan abu hushi ne kar ka zartar da hukunci duk lokacin da kake da hushi ka bari sai ka huce sannan kuma ana akwai wata matsala wanda ake cewa talaqul bid'i shin talaqul bid'i yaka aw la yaka magana ta sahihiya ingantaccen magana talaq sakin mace a lokacin tuhurin a cikin tsarki wanda mutun ya tabe ta a ciki ko ya sake ta bata saku ba ana mai da mai ta a tuhurin wanda bai tabe ta ba an gane ko talaqul bid'i ake ce mai saki ne na bid'a menene tuhur tsarki idan mace mata Allah ya ba su al'ada duk wata suke yi wanda ba su da ciki akwai wani jini da yake zo musu na al'ada duk wata a al'ada daga wannan al'ada zuwa wannan al'ada
miji ya kwanta da shi da matar shi kuma a wannan lokacin ya sake ta to bata saku ba saki na sunna shine wanda a cikin sai ya barta sai ta yi tahara ta tsarkaka bai kwanta ba a cikin tuhur din wannan anan ne zai sake ta saki ya tabbata amma a cikin tuhur ya sake ta ibnu umar yayi haka nan ko annabi yace ma a umar yace murhu falyuraji'uha sashe mai dota har sai ta yi tsarkaka tsarki wanda bai kwanta ba da ita insha amsaka wa insha talaka in ya so ya rike dan ya so kuma ya sake ta duk sakin da aka yi shi a cikin tsakanin al'ada da al'ada bata tsarkaka ba ya tabe ta a cikin wannan gurin bai yi ba wannan sakin sai a umurci mutumin ya maido ta ba saki bane ba sai a umurce shi ya maido ta har sai ta yi wani tsarki ta tsarkaka kuma a cikin wanda bai tabe ta ba a cikin nan in yana so ya sake ta in yana so ya zauna da ita shi wannan sunan shi talaqul bid'i ba wancan bane ba na ku duba magana bi ce fa ba wancan bane na saki uku a lokaci guda na saki uku a lokaci guda ai sunna ta tabbatar da shi ta daga Umar da Umar da Ali duk an tabbatar da wannan shi a zamanin Annabi wanda ya saki uku a lokaci guda ɗaya ake daukar shi a zamanin Abubakar wanda ya saki uku a lokaci guda ɗaya ake daukar shi a zamanin Umar sai mutane suka dinga ganganci da ayoyin Allah da hadisan Annabi duk wanda matar shi ta taba shi sai ya mata goma a lokaci guda sai Umar ya ga ana sakaci da addini sai ya ma mutane tagalizul jinaya menene tagalizul jinaya kaurara jinaya idan mutane sun yi sakaci akan abu kaurara jinaya a cikin siyasatu shar'iyya ke da kai wannan fannin sai ya ce to gaban nan duk wanda ya yi uku uku zamu dauka duk wanda ya yi uku uku zamu dauka daga nan duniya ta tafi akan haka nan kun ji yanda bayani yake kuma shi annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun ku bi sunnata ku bi sunnatul khulafa'ur rashidun ita za ku bi kenan bin wannan sunna ne bin Umar akan wannan bayani to ba shi bane wannan bayanin da nake gaya muku wannan saki ne yayi amma a cikin bayan tayi idda ya tabe ta kuma ya sake ta a cikin wannan kamuwa ta idda ta zo to wannan saki bai yi ba sai a umurce shi tilas ya maido ta har sai ta yi idda tahara ta yi al'ada nake ni sai ta yi al'ada wadda bai taɓe ta ba in ya sake ta ya ga dama ko ya zamna da ita wannan haka take misalin to sai mi gaba inna allaha kusani lalle allah la yudhi'u ajra al muhsinin baya tozartar da ladan masu kyautatawa an gane da kyau wannan guri ko to ci gaba فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أسرفوا فيه وكانوا مجرمين Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falawla kana min al-qurun da dai ya kasance da dai ya zamanto ko da ya zamanto min al-qurun daga karnoni wanda suka wuce min qablikum tun gabaninku qulu baqiyatin wanda aka suka zamna kun san karnoni da dama wanda Allah ya aika musu annabawa wasu wanda suka zamna kuma suna da fahimta kuma suna da addini aka ce yanhauna anil fasadi da su kasance suna hani akan fasadi mugun aiki fil ardi a cikin kasa inda sun yi haka nan ai da Allah ya shiryar da su da an samu wannan a ce dukkan su gaba daya sun hana a yi fasadi ko to sai Allah ya ce illa kalilan sai dai ɗan kaɗan min man anjayna minhum wanda muka tserar da tare da annabawan nasu sai ɗan kaɗan su sun yi wannan sun yi ta hani a bisa doron kasa wattaba alladhina zalamu ma utrifu waɗanda suka zalunci kansu sai suka bi ma utrifu shine na shawaice abinda aka kawatar ma duniya suka bi shi kawai suka durmufihi a cikin shi wa kanu mujrimin suka zamanto miyagun diya saboda haka Allah bai tsere da su ba ranar kiyama wasu annabawan za su zo in ji annabi ya ce wani annabi zai zo da mutum guda wani zai zo da mutum biyu wani da mutum goma wani annabi zai zo shi kadai kuma Allah baya kama shi akan bai idisa ko ba
a'a ya idi sako mutanen ne suka kibi sai Allah ya sa su wuta shi kuma annabin Allah ya kai shi aljanna Allahu akbar Allah danganin damar shi bai yarda ba bai so ba kowa ya shiga aljanna bai so ba kowa ya zama musulmi ita ce mashi'a ta Allah subhanahu wataala ta kauni bai zama bai so ba duniya ya kasance kowa musulmi ne babu annabin da aka ma alƙawarin zai musulunta da duniya a'a in ba wannan ba me yasa Allah ya halicci wuta imana liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana dan wanda zai halaka ya halaka akan hujja wanda kuma zai rayu rayuwa ta kirki ya rayu shi ma akan hujja Allah bai ga dama ba kowa ya shiga aljanna fa a'a kowa ya tukan shi alaikum anfusakum kowa ya tukan shi Allah ya ga dama kawai akwai ɗan aljanna akwai ɗan wuta shi ya ga dama haka imana da ya ga dama kun fa kun ne fa da ya ga dama yanzu Musa da aka aiko shi gurin Fir'auna shekara da shekaru aka shago gurmaya Allah da ya ga dama ba ce ma zai Fir'auna musulunta ba ya musulunta shike to Allah bai ka ba dama kenan mashi'a ta Allah al-mashi'atul qadariyya al-kauniyya Allah bai ga ba dama kowa ya musulunta haka Allah ya ga dama yayi kaunin shi duniyar shi amma a mashi'a al-qadariyya ash-shar'iyya mashi'a shi kuma la yarda li ibadihi al-kufr Allah bai rabuka bayan shi sai kawuci wannan ganin damar shi na shari'a ne ganin damar shi na halitta ga yanda ya ga dama ganin damar shi na shari'a kuma bai so ai kawurci abinda muke daidai Allah ba mu lada gaba daya Allahu akbar kai kuskure Allah ya hai mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu ba mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sauƙin shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin